أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس بينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد، فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. gashi busa yardar Allah da kuma ikonsa ya so ya yarda ya aminta ya sake hada mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafin sa mai sarki Al-Qur'ani. Fata abinda ake karantar da mu yau da kullun Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Yau ita ce ranar Juma'a 18 ga watan Muharram, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1442, wanda ya zo daidai da 27 ga watan Agusta. Miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2021. Idan mun manta ba, ƴan uwa, muna karatu ne a cikin suratul Alaq, karatunmu da ya gabata jiya. Mun kwana a ƙarshen shafi na 597 a kuma ƙarshen ayata ko kuma ƙarshen ita suratul Alaq ɗin. Faɗan sama daukakin sarki, kalla la tu'ihu wasjud waqtarib, wanda ayyubu sakarfi ku Allah ta'ala. Za mu tashi farkon shafi na 598 a kuma farkon suratul Qadar insha Allah. Alhamdulillah, muna lafiya ya jama'a, masha Allah. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Suratul Qadr makkiyatun wa khamsu ayat. Naam. Suratu Al-Qadr, sura wadda za ta mana ba'asi ko bayani akan abin da ya shafi dare na musamman wanda Allah ya keɓance, ya zaɓe shi, ya fifita shi akan sauraren darare, ta yadda ya zaɓi wannan daren ya saukar da Al-Qur'ani a cikinsa. Wannan sura ita ce sura ta 97 daga Fatiha, kuma tana da ayoyi guda 5 ne. Sa'annan sura ce wacce take madaniya, ma'ana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam makiya ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana birnin Makka, aka masa wahayinta. Fata abinda zamu karanta shi wannan sura ta Al-Qadr, Allah ta'ala ka sa ya zan daidai kure da zamu, saboda karancin sani Allah ta'ala ka mana afuwa. Umarni da zaka bayar na ayi, Allah ka ba mu ikon aiwatarwa. Hani da zaka hani, Allah ka ba mu ikon hanuwa. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai tarin rahma da jin kai, zan fara wannan sura ta Al-Qadr. Fata Allah ka yi mana rahma, ka ji kanmu. Allah ta'ala ce inna anzalnahu,
lalle mu din mu ne muka saukar da shi shiwa shi alqur'ani an yi abin da ake kira da kinayatun an ghairi mazkur mana ko ba ambaci sunan qur'ani ba a baya cewa an saukar da shi ya tabbatar maka cewa qur'ani ake magana a wani dare ne Allah ya ce fi laylatil qadr a cikin wani dare mai daraja kamar da Allah ya gaya maka baya cewa inna anzalnahu fi laylatin mubaraka inna kunna munzilin Allah ya ce lalle mu ne muka saukar da shi alqur'anin nan a wani dare mai cike da albarka dama mu ne masu aikin saukarwa wanda Allah ya gaya maka fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina a wannan daren ne ake hukunta dukkanin wani al'amari na hukunci na ayi ko kar ayi za a yi ruwa adadin dugo nawa za a yi za a fitar da tsire adadin kwara nawa zai fita adadin zaman lafiya yaya ton nawa za a bayar al'umma sannan furgici ma daidai gurgudan yaya za a hada su da shi a wannan daren ake kaddara duk abin da za a hukunta to sai kuma Allah ya zabi wannan daren a wannan daren ya fara saukar da alqur'anin sa wa annabi rahma annabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam laylatul qadr Allah ya ce wa ma adraka ma laylatul qadr me ya sanar da kai ai baka ma sani ba matsayin shi wannan dare mai daraja wasu malaman lugha sun yi bayanin cewa duk in kaga an kawo fi'ilin a matsayin madi to annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ba a sanar da shi ba idan kuma aka kawo shi a siga ta al-mudari ma'ana idan aka kawo shi a madi an sanar da shi idan aka kawo shi a matsayin al-mudari to bai sani ba ba a sanar da shi ba in aka ce wa ma adraka ma'ana an sanar da shi tambaya ce ta girmama matsayin wannan abin da ake tambayar sa amma idan aka kawo shi matsayin fi'ilul mudari to wannan abin da aka jingina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san da abin ba ba a sanar da shi ba kamar yadda idan ka kalli adraka din sun zo da yawa a cikin alqur'ani amma yudrika kwara uku ne kacal wa ma yudrika la'alla sa'ata qarib wa ma yudrika la'alla sa'ata takunu qariba wadannan guda biyun duka a cikin sura daya ne sai kuma wa ma yudrika la'allahu yazakka nan su aka kawo su a matsayin al-fi'l al-mudari kuma da ka kalli tsarin wa ma yudrika la'alla sa'ata qarib wa ma yudrika la'alla sa'ata takunu qariba ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai sani shine za a yi sa'ar ba bai sani ba Allah ya sa muna ganewa bai sani ba amma al-haqqa qiyama mal-haqqa menene qiyama na ma adraka mal-haqqa me ya sani da kabin da ake cewa qiyama na shan sani da shi ko ba sani da shi ba sani da shi amma wannan wa ma yudrika la'allahu yazakka shin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san wanda zai gane da wanda ba zai gane ba wannan gaibi ne bai san sa ba amma duk wanda aka kawo daraka to yana gode cewa an sanar da shi abin Allah ya sa muna gane wa da irin su al-haqatu mal-haqa wa ma adraka mal-haqa da makamantan su nan sai Allah yake gaya maka wa ma adraka ma laylatul qadr me ya sanar da kai wannan dare da ake kira laylatul qadr ai shi yafi kowa sanin daren da aka fara saukar masa da wahayin dan shi aka wa shi fi kowa sanin wani dare ne to amma yanzu kuma idan muka ce muna so mu gane mu kuma wani dare ne to kuma an shiga fage na haka haka malamai na duniya kwata babu wanda zai iya ce maka ga daren dan an samu sabani duk yadda wani zai ce maka kaza to a bisa fahimta sani dan a kasan duniya yadda yake so wasu ma abin da suka ce shi fa laylatul qadrin nan an taba yin sa a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kada aka yi shi so daya ne kuma tun daga nan aka dauke shi ba a koma ba ba a sake maimaitawa babu wani laylatul qadri wani ce shi waya abin nan ba zan faɗa abin da ka abin nan ba eh suka ce daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne a
lokacin sa a wannan daren da aka fara saukar masa da wahayi shi kadai ne ya kasance Lailatul Qadr daga wannan lokacin an dauke shi kwata kwata babu wani dare mai suna Lailatul Qadr bayan wancan haka wasu suka tafi wasu kuma suka ce a'a daren Lailatul Qadr yana nan a cikin dukkanin kwanakin shekara ba wanda ya san kwanan idan kana so ka gane wannan daren to sai dai ka tsaye da kowane dare na shekara tun daga farkon shekara har ƙarshen ta daga 1 ga watan Muharram har zuwa 20 ko 39 ko 29 ko 30 ga watan Zulhijja na ƙarewar shekara to idan dukkanin daren daga na farko har zuwa na ƙarshe kai ibada ka roki Allah a wannan daren to shikenan ka dace da mene da Lailatul Qadr yace a cikin shekara ne anan ciki ba amma ba wanda ya san daren ba wanda ya san daren har aka ce ma na daga wanda ke da wannan fahimtar shine Abdullahi ibn Mas'ud shine ya tafi kan haka cewa in kana so ka dace da Lailatul Qadr to ka bi dukkanin dararen shekara duka kowani ka bauta wa Allah ka roki Allah to ka dace da Lailatul Qadr shi cewa ya akwai yana nan amma a cikin shekara ake samun shi wasu kuma suka ce kai ya sani dai boye waye dan kan mutane su yi kwance da kaya amma ya san cikin Ramadan ne to a cikin Ramadan din dare na nawa ne to nan ma sabani mun kula nan ma sabani wasu suka ce daren farko ne ɗaya ga watan Ramadan wannan daren shi zaka nace ka nemi Lailatul Qadr shi ne wasu suka ce samsam ba daren farko bane daren 17 ga watan Ramadan dan washe garin wannan daren ne aka yi waqa'atu badar aka yi yakin badar yakin da Allah ya taimaka wa musulmi saboda haka wannan daren 17 na watan Ramadan shine wannan daren na Lailatul Qadr shi mun samu ittifaki a wasu suka ce kai ba fadde na daya bane ba kuma na 17 bane a'a shi dai a neme shi yana nan tsakanin goman ƙarshe goman ƙarshe ma'ana dare guda goma na ƙarshe daga ran da Ramadan ya kai 20 to a ci gaba da lalube da wawake da neman a dace da Lailatul Qadr to Lailatul Qadrin nan a ina za a same shi daren 21 ne ko ko da 2 ko da 3 wasu ka ce a neme shi da 1 wasu ka ce a'a ya tsallaka gidan da 5 ma ya je gidan da 7 ƙarshe dai wasu ka ce kai a dai neme shi a matsayin mara yana nan dai cikin goman nan na ƙarshe amma a mara wace ce mara ko dai 21 ko 23 ko 25 ko 27 ko 29 to sai dai kuma daren 29 na ga ba cika neman shi ba kamar sun fi samun yaƙini cewa 27 din nan ala ayi hal ƴan uwa idan ni zaka ce a ina na tafi to har ga Allah ni na tafi a falan cewa an yi shi zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma an dauke kayansa ya tafi da shi ni dai kawai abinda na yi wannan fahimta ce daga cikin fahimtoci in Allah ya sa ka dace da tawa to fa lillahi alhamdu in ba ka dace da tawa ma ba fa lillahi alhamdu ni dai bani ja akai illa iyaka dace ni ne Allah ya datar da mu inna anzalnahu fi lailatul qadr Allah ce lalle mu ne muka saukar da qur'ani a cikin daren mai daraja wama adraka ma lailatul qadr me ya sanar da kai wannan dare mai daraja Allah ce kai barka ji fa lailatul qadri wannan daren khairun min alf shahr ya fuwata dubu daraja dare ɗaya ne amma kimarsa da darajarsa ya fi kai ibada a cikin watanni dubu wata dubu shekara nawa kenan shekara da yawa ko wata dubu shekarun da yawa shekara 60 da wani abu hele ko hele a je gidan 80 a leji hawa malam hele a je gidan 80 ai ka kiyasta dubu fa ake maka magana wata dubu duk 12 shike baka nawa shike baka shekara daya to idan ka bi zaka samu insha Allah gidan 80 din nan ne nan za a je
insha Allah ta'ala. To kaga Alhaji, nace dare daya ka tashi ka bauta Allah ka samu ladar shekara 80, ai kaga shikenan ka kwanta ka cigaba da hutawa shikenan kawai. Eh, Allah ya samu na ganewa. Allah ya ce shi wannan daren ya fi watanni 1000 daraja, khairun min 1000 shahrin, ya fi watanni 1000 daraja. Tanazzalu al-mala'ikatu war-ruhu fiha, mala'iku suna sassauka da mala'ika jibrilu fiha, a cikin wannan dare suna sauka ne bi izini rabbihim, bisa izinin ubangijin su, min kulli amrin, daga dukkan wani al'amari na ayi ko a bari. Na ayi ko a bari, na ayi ko a bari. Yanzu kuwa batun mala'iku su sauka da ayi ko a bari bai taso, sai dai su sauka su yi hukunci kawai, su kashe wanda za su kashe kawai, sai abin da za su yi su kara gaba. Amma batun ayi ko a bari, ai zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne aka saukar da ayi ko a bari. Babu wani da yanzu da yake samun umarnin ayi ko a bari daga Allah kai tsaye, sai dai idan kana bukata sai ka samu daga bangaren mutane, yan uwanka malamai su ne za su karantar da kai, ta hanyar su ne za ka ƙara samun ilimi, ko za ka ƙara samun ilimi. Kuma wajibi ne ilimin nan a faɗaɗa shi, wajen neman su a faɗaɗa ilimin nan, musamman ma dai ilimin addini, wanda ake nema a maida shi sani ware a yanzu. Yanzu mutane sun fi gane wa boko, saboda ita wuri-wuri ce, sharp sharp, ɗanka zai zama ɓarawo. Ba kuma haka nake nufi ba, ka gane ai, sharp sharp za ka ga ɗanka ya zama wani abu. Eh, shi yasa za ka ga ana mai da hankali sosai akan boko. Amma islamiya ko oho, za ka ga ana kula sosai game da abin da ya shafi harka ta zamani, amma addini ba ta shi ake ba ma alaka ma a addini. Ila haka ne, to in uwa don Allah kar mu yi sake, kar mu yi rauni, kar mu yi sako-sako da neman ilimi na addini, musamman a irin wannan zaman da muke. Ba shi kadai bane zaman da ya kamata ka nemi ilimi dan uwa, akwai zama da yawa. Kuma ina so in karar da al'umma wani abin da ya kamata su karu da shi. Shifa, ka je ka bude littafi ka dauki ilimi, makaranta ce mai zaman kanta. Sannan ka je ka zauna inda za a koya maka yadda ake koyar da ilimi, to shi ma wani abu ne mai zaman kansa. Abin da nake nufi a nan shine, so da yawa wani sai ya ce to ai shi ya zo aya ɗaya aka yaka tashi, ya kamata a ce an samu ayoyi da yawa. Ni kuma ire-iren waɗannan nukan ce da su, abin da ya kamata in kana buƙatar ayoyi da yawa, to sai ka zo da safe masallacin nan. Akwai Shehi Malam Mukutar yana nan, sai ka buɗe bakin gwargwadon abin da ka so ka jawo mashi fasa maka, sai ka jawo mashi fasa maka. Mun fahimci abin? Wallazina amanu, lallai waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata ayyuka kyawawa, abin da za a yi ta yake nan fa har zuwa ƙarshe, batun a tsaya maka bayani bata taso ba. Nan kana neman zunzurutu haƙiƙanin fasarar ne, to amma yaya ake fasawar shi kuma wani abu ne na daban. Saboda haka wajibinmu ne mu koma makaranta wajen ɗaukar fasara, wajibinmu ne, wajibinmu ne. Da muna da makarantu na ɗaukar fasara, za ka samu mutum ya yi saukar fasara guda 7, wani ya yi 10, wani ma illa masha Allahu. Illa masha Allahu, irin su Malam Muhammadu Kabir Kambarawa da irin su Inspector Aliyu gashi nan, tun ba mu zo duniya ba suke tare da malam, suke buɗewa su zo da safe su buɗe fasara musu su tafi. Har yau din nan, ko da yake yau juma'a ce, gobe asabar insha Allahu ta'ala, sai ka same su sun shigo sun buɗe sun ɗauki fasara. Sai dai a sauke a dawo, a sauke a dawo. Malam Aliyu sauka ta kai guda nawa? Allah ya gafara da dama. Da dama. An yi da dama ko kaje da dama aka yi. Tun ba mu zo duniya ba, suke zama gaban malam su bude Qur'ani su ja ayoyi, gwargwadon ayar da zaka ja gwargwadon abin za a fasara maka. Abin da ya gawo da malam baya yi shine baka wuce su muni guda. Shi kaida sa kenan. Duk karatun da zaka ja baka wuce mene? Su muni daya. Duk fahimtarka, duk ganewarka, duk iya nacinka, to baka wuce su muni guda. Sumuni ɗaya zai maka. Sannan kuma wajibinka ne idan kana so ka ɗauki karatu ga gaban malam, ka gane ina sumuni ke kwana.
duk inda kace wa malam sadaqallahu alazim malam bai kara ma zai ce ma sadaqallahu alazim idan aya daya ka jawo kace sadaqallahu alazim zai ce sadaqallahu alazim an gama da kai idan sura aya daya ka kai su muni kace sadaqallahu alazim malam zai ce sadaqallahu alazim ba zai ce ma komai ba amma inda zaka gane sai Allah ya kai mu gobe gobe na zuwa kana jawo ayan nan kana kai ta karshe aka fasara maka kana shiga gaba zai ce maka a'a ainin kan su muni ne shi ai aya daya ce in aya daya ce kai ne ba gane inda ake kwana ba kaga daga ranar ka rike ba ka manta da wannan wurin idan aya daya ka jawo ka kai su muni to shikenan iya nan za a tsaya Allah sa muna ganewa to mai bukatar wannan kofar abu da take Malam Muhammad Al-Mukhtar shike wannan aikin shi aka kallafa ma wannan aikin ranar duniya daga Asabar zuwa Laraba ana wannan karatun a nan masallacin nan tun daga karfe 8 na safe har zuwa illa masha Allah yanayin adadin dalibai yanayin tashi idan dalibai sun kama har karfe 12 har 12 za a kai idan kuma aka jira shiru har 10 ta yi shiru kai ayi addu'a tashi abinda ake kenan to mai buƙatar daukar fasara wannan wurin zai je nan zai zo ya zo ya zauna har yanzu kofar bude take nan kuma a'a harka ce ta fida ka gane ai ka san ko akwai nahwu akwai li'irabi shi kuma li'irabi akwai inda ake zo a koyo shi inda za a zo a bude maka a ce maka Muhammadu ya tafi kasuwa sai a ce maka Muhammadu suna wani irin suna sunan yanka ya ba Muhammadu ya maninin lokaci wani lokaci na shudadde tafi aiki wani aiki da ya riga ya wuce kasuwa suna wani irin suna gama gari shi ya ba mu kasuwa li'irabin Hausa kenan ka gane a Hausa da Larabci kuma kace zahaba Muhammadun ila su zahaba fi'lu madun mabni al-fatihi Muhammadun fa'ilu marfu'un bidun mutadhahira ala akhirih ila harfu jarr mabni ala sukun as-suqi ismun majrurun bi ala wa alam mutajarrih al-kasratu zahira ala akhirih shikenan ka ga yadda ake ka gane ai to inda za a maka dalla dalla to shi kuma mahallin tafsiri kenan har yanzu mun kasa gane cewa akwai bambanci tsakanin tafsiri da tarjuma akwai tarjuma akwai tafsiri suna da bambanci ita tarjuma kawai ka jira ka ja zunzurutun a baka zunzurutun shikenan an fasara ma kaji amma me ake nufi ba ka sani ba kawai dai kaza yi kaza shikenan to amma me tafsiri shine in ka kawo aya ka fassara ma'anar ka fito da wasu ababe da ke cikin lungu da saƙo wanda mutane ke buƙatar karuwa da su wannan ayar shin tana ma da ƴan uwa a Qur'ani ko ba ta da ƴan uwa idan tana da ƴan uwa to akwai wanta wuri kaza da wuri kaza da wuri kaza amma sun sha bamban ta wuri kaza da wuri kaza wannan shi ake cewa tafsirul Qur'an bil Qur'an ka fassara Qur'ani da Qur'ani wanda yake shine tafsirin da yafi kowanne tafsiri tsada a duniya dan shi yafi inganci saboda Qur'ani bai ƙaryata Qur'ani amma wani abu zai iya ƙaryata Qur'ani Allah ya sa muna ganewa saboda ka wannan tafsir kenan ba tarjuma ba saboda ka ni yanzu nan ba tarjuma muke ballanta na arama ita jaman ɗaya ɗaya ina bi ɗaya ɗaya Allah ya jaddama Allah rahama tun da rayuwarsa shi ma ya canza daga tarjuma dan ka san rabon da jama mallan aya ɗaya a ce a tsaya haidaita da yantun ko ba haka ba arama ai kuke yi ne shin aya daidai ake ji a ran ba aya daidai bace ana dan ja mashi gurgurdan iya inda ya gani domin Qur'ani gaba gare shi gaba gaba ne ko baka ce ma aran ma ya tsaya ba shi da ya gaba ya san matsayi ne shi yasa wani lokaci in wani abu ya dauki hankali ya zance aran ma ya tsaya shi kuma sai kaga yayi gaba saboda me ya gaba wurin gaba bane kar a sara inda ke da kashi Allah ya sa muna ganewa saboda ka ƴan uwa mu nemi ilimin nan mu fadada ilimin nan mu tashi wallahi lokaci ya wuce na zo a zauna a yi ta gardama ba lokacin gardama bane ko hayaniya a'a ne yanzu abin da ake bukata shine ka tassan mutane gaba kamar su nasiha su gane abin da Allah ke bukatar su yi su fahimci me Allah ke bukatar su masa menene daidai me aka san daidai wannan lokacin muke yanzu duniya ce ta ilimi take garawa duniyar ilimi a zo a gaya maka hakikanin abin da ya kamata kai kai menene ba a bukatar kai ka kaurace masa wannan shine saboda ka ina ƙara ba ƴan uwa hakuri cewa wannan kujera ce ta tafsirin Qur'ani ka san wa'azi daban tafsiri daban shi ma ya kamata mu gane wannan
wa'azi shine wanda ake fita irin wa'azi na ƙasa hakan nan a can ko can a kamo can a kamo nan a kamo nan a hada da nan abu ko kawai wata matsala kai magana kanta wannan shi ake cewa wa'azi al-wa'z wal irshad kenan amma at-tafsiru shi kuma zaman kansa yake at-ta'limu shi kuma zaman kansa yake shine kaje makaranta ka buda kaja a fasara maka kaja a fasara maka kaja a fasara maka shi kuma wannan zaman kansa yake shi yasa anan muke cewa Allah ya ƙara saka wa malam da alkhairi ya jaddada masa rahama da ya rufe cewa ka'idar ka'ida ce ta karatu ka zo ka zauna ka karo idan kana tambaya ka bari in an tashi ka nemi malam ka masa tambaya mu muna ganin fa'idar abun muna kuma ganin ranar abun muna kuma ganin ci gaban abun dan kwanan nan wani abu ya shigo da Allah ya sa a wacin hanyar muke da an yi abun kunya me yasa nace da an yi abun kunya ina cikin karatu wani yayi ta kokarin sai na bashi dama yayi me yayi magana ƙarshe nace yayi hakuri in mun tashi yazo ya same ni har wajen addu'a nace da Allah me tambayar nan in an tashi yazo ya same ni na kuma ganshi ba ban ganshi ba amma da aka tashi yake zuwa tun kafin a tashi wani zai ce mallai ayi hakuri wannan mutumin dan haka ne ma'ana yana da yadda damuwa dake damun sa yana da yadda damuwa dake damun sa nace to kaga kenan da an bude kofar an kyale ta kowa ya zo ya fadi damuwar sa to kaga da mai damuwa ya zo ya kawo mana damuwa kaga ne ai kuma kule da ke yan uwa duk wani wanda zai jefa ge na da'awa to karka yi da kana cikin karatu a maka tambaya ka tsaya ka bada ansa bari a tashi zaka yi karatun awa daya wani ya jeho tambaya ko bayani na minti biyar a tashi a jehar da karatun ka na awa daya a dauki wancan bayani na minti biyar shi za a tashi ana tattauna wancan karatun da kai awa daya duk an zubar da shi gefe ba da shi ake ba saboda haka wannan ba muna cewa ba ma san tambaya ko ba za a mana tambaya ba ana mana tambaya amma ba a wannan fagen lokacin da muke karatu ba idan kana buƙatar tambaya mun tashi ni zaka tambaya ko al'umman mutane dake masallaci zaka tambaya idan jama'a zaka tambaya to he ka bari in sun fita ka tambaye su can idan kuma ni zaka tambaya to ni ma ka bari in mun tashi karatu sai ka tambaye ni saboda ita tambaya a karatu tana kawo rudu da rudani tana kawo hayaniya da hatsaniya wani dama shiryo shi za a ce ka zo ka ce kaza an ce ma kaza kar ka ce kar ka yadda dan zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an masa cewa in kun je kaza za ku fada kar ku yadda sai an muku kaza Allah ya sa muna ganewa in uwa haka za mu yi ta tafiya haka za mu yi ta rakawa kuma da yawa wasu suna ta kira na dan Allah malam yaushe za a yi sauka yaushe za a yi sauka za su niko gari daga uwa duniya su zo ban hana mutum ya zo wajen sauka ba muna ma mara ba lalle a zo wajen sauka amma har ga Allah ni ba almisru gari ne ba ban san gaibe ba ban san ran da za a yi saukan nan ba har ga Allah duk mai tambaya ta dan girman Allah ya hakura mai tambayar wani ma ya hakura kawai dai ka rike karatu ka bi karatu ka rike karatu ka bi karatu insha Allah ta'ala saukan nan zamu yi bayan mun yi ma zamu ƙara yi kar mu manta wannan saukar ta hudu ce sauka ta hudu ce zamu yi bayan wacce malam ya bar mana gadanta muka gaje ta izu 13 wannan saukar ta nawa ce ta hudu ce cibu da cibu ashe ba gaugawa muke ba ko sauri ko mun sauke ba wai tafiya zamu dawowa zamu yi saka ba batun garaje bane ko gaugawa ba kuma sauri muke ba insha Allah ta'ala zamu tafi a hankali ni dai abin da yake bukata shine duk abin da yake na amana na ilimi kar Allah ya bani dama in wuce na san shi ban fada ba wannan shine buri na shine fata na abin da duk kaji ban fada ba to wallahi ko dai ban sani ba kuma kuma lokacin fadan sa bai yi ba illa iyaka randa kuma duk Allah ya sanar da ni to kaji na fada randa kuma duk Allah ya sa lokacin fadan maganar yayi to kaji na yi ta saboda kani kaina ban san me zan yi ba kawai da illa iyaka na da ina da yakinin cewa zan zauna insha Allah ta'ala in Allah ya kai rayuwar na san cewa zan zauna amma za a tashi ban sani ba za a sauke Qur'ani nan ban sani ba yaushe za a yi wallahi ban sani ba ai hakuri yan uwa ina ƙara ba mu hakuri da juriya Allah ta'ala ka ƙara ganar da mu littafin nan ba mu da abin da yafi littafin nan babu littafin da ya kai shi kima da daraja babu littafin da ya kai shi matsayi babu littafin da ake durawa a kansa hissan mu wa ma'anan shi ko a zahiri ka dauki wani qur'ani wani littafi ka dora kansa ba zai yiwu ba ballantana uwa uba a wajen aiki ka fifita wani littafi akan qur'ani ba ayyuka ba Allah ya sa muna gane ba tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha mala'iku suna zauka
tare da mala'ika Jibrilu a cikin wannan dare bi idni rabbihim da idnin ubangijinsu min kulli amrin daga dukkanin wani al'amari na ayyuko a bari an kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuma isarwa duniya Allah ce salamun hiya aminci ne ita wannan daren hatta matla'il fajr har zuwa huduwar alfajir ashe dare namiji ne a wata sigar ashe dare mace ne a wata sigar a ka'idar dare a larabci zaka iya ta'anisin sa kuma zaka iya zikirin sa idan ka so ka mai da shi mace sai ka ce lailatu ka ce lailatu in ka ce lailatu ka sa takuri to ya zama me ya zama mace ya ka ce tanzalul mala'ikatu warruhu fiha ya kaga mace kenan bi izni rabbih min kulli amr salamun hiya itawa mace idan kuma kana so ka mai da dare namiji to cikin sauki takurin kawai zaka cire sai ka ce wallaili idza yagasha ka gane yayi wallaili idza yagasha dare lokacin da yake lilibewa kaga namiji ne da ka cire ta ya zama namiji da ka sa ta ya zama mace ko ka sa masa ta ko karka sa ta dukkan dai ma'ana ɗaya ne dare dai ake ne to anan yazo da me yazo da ta inna anzalahu fi lailatin mubarakatin kaga na mai gwada maka cewa mace ce saboda an sa masa ta nan kuma shi ma haka yake mace ce saboda mene an sa mata ta shi yasa aka ce salamun hiya aminci ne ita wannan daren amma mu a Hausar mu babu ita mace na dare indai Hausa ce zaka yi gangariyar Hausa to dare namiji ne Allah ya ce shi wannan daren aminci ne kunshe da shi ko tattare da shi hatta matla'il fajri har zuwa huduwa ko fitowar alfajir Allah ta'ala kamar daga madakatar sura ta kare mai ayoyi guda biyar fata bane makaranta ya zandige Allah ka ba mu lada kuri da muke saboda karancin sani Allah ta'ala ka mana afuwa sura ta gaba ita ce suratu al-qayyima ko suratul bayyina duka an karanta na suratul qayyima ti madaniyatun wa yasmani فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة Allah cika lada Suratul Qayyimati haka arama ya karanta saboda inda ya saukan nan yanzu nan kaji ya ce wa zalika dinul qayyima fiha kutubun qayyima saboda kan kace Suratul Qayyimati daga nan ka samu ko kace Suratul Bayyina saboda kallan ayar farko lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakin hatta ta'tiyahumul bayyina haka ce Suratul Bayyina haka qur'ani yake haka kuma surorin suke wasu surorin zaka ga zahiri ga sunan nan qarara ga sunan nan qarara wasu surorin kuma baka iya ganin sunan sura a cikin surar kamar wani suratul ikhlas da kuma wace da kuma wace tana da yar uwa suratul fatiha suratul fatiha ko suratul fatiha til kitabi shin a cikin fatiha daga alhamdu zuwa minal jannati wan nas akwai fatiha ina ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin ara ma ayin cika ko na'am a ciki kaji lafazin fatiha babu ko fatiha babu to me sai aka ce ita fatiha kawai kallon cewa da ita aka bude littafin
da ita aka bude littafin saboda ka ita ce fatihatul kitabi ai da ita aka bude qur'ani ikhlas in ka kalle ta an ce suratul ikhlas ka ce kam ita ma ma'anar ta aka lalace suratul ikhlas surat tsarki da tsarkakewa qul huwallahu ahad allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad babu kalimatul ikhlas a cikin sura din babu sai dai me ma'anar sura in ka dunkule ta baki daya za ka ga baka ikhlasin Allah ka sa mu zama masu ikhlasi Allah ka tsarkake zukatanmu Allah ka tsarkake ayyukanmu Allah ka sa mu yi dan kai ka hana mu riya Allah ta'ala ka hore mana abinda zamu maka aikin nan cikin sauki suratul bayyina surata 98 daga fatiha ayoyin ta kuma guda 8 ta 98 kuma guda nawa guda 8 ina mu ayoyin ta 8 kuma sura ce wacce take madaniya ma'ana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana birnin Madina aka masa wahayinta an baro duk hayaniya da kayya kayya an shigo cikin shiru da gum da keta ka san hakikanin kafirci na makka munafunci kuma yana nan Madina munafunci na nan Madina nan yake katutu kafirci kuma yana can aka baro shi makka kamar katsina ne da sauran abubuwa ita katsina babu arnanci amma da akwai munafunci Allah ya sauwaka fata abin da zamu karanta ci wannan sura na albayyina Allah ta'ala ka sai zan daidai kuri da zamu saboda karancin sani Allah ta'ala ka mana afuwa umarni da zaka bayar na yi Allah ka ba mu ikon aiwatarwa hani da zaka hane mu Allah ka ba mu ikon hanuwa bismillahir rahmanir rahim da sunan Allah mai tarin rahma da jin kai zan fara wannan sura ta albayyina fata Allah ka yi mana rahma ka ji kanmu Allah ta'ala ya ce lam yakunil ladina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyina alladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikin wadannan rundunar bangarorin nan guda biyu wadanda suka kafirta min ahlil kitabi daga ma abota littafi wal mushrikina da mushrikai su ma fa kafirin ne da mushrikai da kafirai duka kafirai ne ya kace maka innal ladina kafaru min ahlil kitab ka san zaka yana cewa kafiri daban kirista daban ko ba fada wannan maganar kafiri daban kirista daban to amma a ka'ida na istilahi na alqur'ani duk wani wanda ba musulmi sunansa ba kafiri kawai ila iyaka sai dai kafirin ne aka raba su mataki mataki a kafirai mataki mataki ne akwai zunzurutun kafirai waɗanda su ba su san Allah ba kwata kwata ba su da alaka da shi su ne mushrikai maguzawa kenan akwai kuma kafirai waɗanda kafirai ne amma suna da dan alaka cewa kamar Allah suke ma ba Allah suke ma ba su ne yahudawa da wa da nasara akwai kuma ruwa biyu jemagu suwa kenan munafikai su ma kafirai ne ba karka raba daya biyu su ma kafirai ne ayoyi da yawa na alqur'ani sun me sun kafirta su ayoyi da yawa na alqur'ani sun kafirta wa munafikai saboda haka batun ce ai shi zai kai ka kara saboda ka ce da shi kafiri ya dade bai kai karar ba sai dai ba qur'ani za a karanta ba indai qur'ani za a karanta to kafirai kafirai ne duk wanda baya sallah kafiri ne illa iyaka Allah ya sa muna ganewa kawai in baka so a kira ka da kafiri to ka shiga inda ba za a ce ma kafiri ba amma mu dai da muka rayu a katsina muka tashi a katsina mu san wani ba kafiri ba kawai shikenan an ne kawai shikenan in kana so ka ga bambanci je ka Kaduna ko ka je ka Jos ko ka je ko kai can amma dai nan katsina kam inda baka sallah inda baka sallah kawai kai anni ne haka aka karanta mana kuma haka muke kai illa iyaka lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitab Allah ce wadanda suka kafirta daga ma abota littafi wal mushrikina da mushrikai lam yakun munfakkina basu gushe ba suna zaman jiran wani abu ya faru suna nan suna zaman jira hatta ta'tiyahumul bayyina har sai da hujja ta zo musu
sai da hujja ta zama su hujja alaihi hujja hatta tati humul bayyina hatta tati humul bayyina ka gane karatu ne arama arama ya dai arama ya gane karatu na san wasu ba su gane ba saboda al'umma sun yi nisa da addini zaka ji mutun ya ce maka Allah ya faɗa a cikin Qur'ani mai tsarki kana sauraro ka ji ayar sai ka ji an kantamo maka wani abin da baka taba jin shi ba a duniya kuma kai hafizin Qur'ani ne gangaren wallahi baka taba jin wani ayar da zai kawo ba to anya kuma Qur'ani ne wallahi zaka ji mutun ya ce maka ai Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Qur'ani sai mai tsarki ta'arifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'arifuni fa kaifa ta'buduni nace gaskiya ne gaskiya ne sai kallahu alazim Allah yayi gaskiya shin akwai wannan matsalar ko babu akwai mutum ya kawo maka wani abu da bayyana nufin aya ko mutum ya ce maka ai ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin sa cewa sai ka ji kuma ya jawo aya bai san bambanci tsakanin aya da abin da ba aya ba wallahi billahi da yawa mutane ba su ba sa bambanci tsakanin aya da abin da yake ba aya ba ba sa bambancewa in haka ce ta faru tsakanin principal ɗinsa da vice an zo an tara ɗalibi ana musu nasiha ana musu huduba cewa su so ƴan uwansu su taimaki junansu su yi mu'amala da junansu principal ya rasa me zai kawo nasiha ya ce to kun dai sani an faɗa cewa la yu'minu ahadukum to bakin iyanan ya iya riƙewa la yu'minu ahadukum sai ya ce ƙarasa musu vice bayan da buɗe ake cewa ta tace hul bayyina eh karasa musu bayis shi bayis shi ya iya abun shi ya karasa karatun shi principal dauko waye la yuminu ahadukum shi bayis ya kai ta tace hul bayyina kuma gaban dalibai ne siya ake musu ya ilahi Allah ka samu nan huta wallahi muna cikin wannan halin a yau muna ciki wani qur'anin da kake kallo da kasan rubutun chain haka yake kallon sa wallahi bai san shi ba wani shi da alqur'ani sai dai transliteration transliteration akwai translation akwai transliteration translation shine ka fassara ma'anar ta qur'ani transliteration shine ka rubuta bakin qur'ani da me da bakaken boko karuta ayoyin alqur'ani da mene bakaken boko idan kuma kana neman mabannaci zuzuruto ka nemi wanda ya koyi karatun qur'ani da bakin boko wannan shine buri na karshe wallahi nake gama ka wannan karshen banna kenan buri ai da kaji an ce a'udhu billahi minash shaitani ta saboda yace ta saboda wannan kwadin ta za a sami masa wata daliba ta zo tana karanto min wani hadisi ne da Allah zan kara mata bayani nace to karanto inji da ta gamo hadisin ta zo karshe ita ce rawahu turmudi ta rawahu turmudi nace haba hajiya haba turmudi fa tunda ba ta wajin turmudi ba nace ba dai turmudi ba tace turmudi nace a ba turmudi ba ba dai turmudi ba to ya abin yake tace ai abin nan ce di ce da me di da h ko nike jin di da h ne ko me da i di da h da i di da h da i ma'ana rawahu turmizi at-turmizi zalle ka gane aka yi sai haka aka sa d aka sa mene aka sa h sai aka sa i so aka ita kawai d ta gani kawai turmudi ne saboda me saboda haka aka rubuta mata da Hausa da rubutun boko Allah samu na ganewa saboda haka in uwa karatun qur'ani wajibi ne mu koma mu je mu koye da ake karanta shi da kuma yadda aka saukar da shi da larabcin nan baka da uzuri gaban Allah ka tashi gaban Allah baka iya karatu alqur'ani baka da uzuri baki da uzuri ki tashi gaban Allah baki iya karanta alqur'ani ba kin kwashi shekara 30 a duniya tunda mutum mai zai shekara 30 mai suke wanda nake ga muku je ya rasu nake ce muku ya kai shekara 20 ashe ma hada matarsa da yayansa uku hada mata da yaya uku wannan annoba ta cholera
amma da guda ita Allah ya jaraba shi da ita daga kamuwa shikenan aka wuce wallahi dan uwa ka dage ka iya karatun alqurani kafin ka mutu wallahi yar uwa ki dage ki koyi karatun alqurani kafin ki mutu wallahi yan uwa mu dage mu iya karanta alqurani kafin mu mutu kuma mu yi kokari gasken gaske musamman anar alqurani mu yi aiki da alqurani kafin mutuwa ta zo wannan shine al'umma sun yi nisa da alqurani shi yasa suke ake ta aikata aika yanzu duk bannar da ake yi da an motsa an motsa sai a ce me abin da ake ce almajirai ne almajirai sune yan ta'adda almajirai sune kaza almajirai sune kaza kuma wannan maganar Allah na haska ma wasu su yi irin magangana magana mai tasiri irin wannan jiya ne nake kallon wani bidiyo na Sheikh Muhammad Awal Albani Zaria yake cewa ga makaranta an zo an yi an ce tsangaya tsangaya su kulko ga tana an yi kwara daya yace anan cikin birnin Zaria akwai malami daya wanda aka ce kwaso dalibanka ka koma wani makaranta ta masa kadan yace to ba an yi wannan makarantar ba an sa sai ba a aje maku an ce ga tsangaya nan a zo a yi karatun allo yace to akwai manufa yace manufa shine za a ce ai ga makaranta na an maku ba ku shiga ba duk wanda bai shiga ba kai sai za a zo a ba almajirai ana cin mutunci su ana cin zarafin su ana cewa su ne yan ta'adda su ne yan daba su ne yan kaza yace inda ake so a je kenan karshen wurin da za a je kenan shekara nawa da ta tafi sa da rasosa amma gashi magana da ya faɗa yau ita ce tasiri da an motsa sai a ce almajirai ne su ne ba su da aikin yi su ne sun fara bara in sun fara tasa ba san mutunci ba sun menene ba ba su ganin girman kowa sai su koma yan ta'adda abin da ake faɗa kenan yau to ba Zaria ba ko wannan da aka gina ta nan Katsina ba an buɗe an gina tsanga su kul ba an buɗe ko ba a gina ba an gina to amma yana da yaƙini da tabbaci cewa almajiran makarantar mu wurin ya masa kadan almajirai da ke ɗan wani tsangayar tamu waccan makaranta da aka ce an gina ba jihar Katsina duka sun mata kadan ta masu kadan nake so in ce ta masu kadan to ina za mu je ƴan uwa ina gaya mana mu je mu bibiyi qur'anin nan hanyar nan da aka gwada mana ana samun qur'anin nan mu rike ta katakam tabbas ana samun qur'ani ta nan duk wanda ka gani da kwamammar tilawa da kakkar tilawa durarrar tilawa sheƙaƙƙar tilawa wallahi billahi allo ya buga ta ga allo ya buga ta mu cire ma kanmu wani abu duk wani abu mu aje shi wani fahimta ta daban taka daban mu aje wannan mu zo mu kalli hakikanin zahiri menene hakikanin gaskiya me reality me yake nuna mana a ina yake samun qur'anin ne allo ne a rubuta shi allo ne ake tabbatar da shi har ya zauna a kirji har a rubuta kai yanzu ka waye ka ci gaba har kana jin kunyar a ganka da allo kana jin kunya a ganka da allo wai me kake da allo wai hanzu baka ashe hanzu baka waye ba to in dai rike allo ko mallakar allo shine rashin wayewa kuna nufin Allah ma bai waye ba abin da kuke nufi kenan domin me Allah na da allo ko ba shi da Allah na da allo kowa ya da yana da allo kai ka san lahu mahfuza yi ka san shi shi lahu mahfuza Allah waye inda duk wanda ya rike allo gidadanci ne rike allo to kuma Allah ya sauwaka amin ga sunan suna ta rubutu alqurani matasa ko auren farko ba su yi ba saboda mai qur'anin suka sa gaba abinda muke fata shine duk wanda yaje ya samu alqur'anin nan kuma yazo ya sa gaba ya gane ma'anar qur'ani kar a masa yaudara a damfare shi bayan ya gama hado qur'anin sa a ce kuma yaje neman ilimin sarki nan fa akwai cin zarafi akwai cin mutunci fa a fakaicen mutane ba su gane ba fa ashe wai har ka iya karanta qur'anin har ka haddace alqur'anin har ka fara satu na farko har kai na biyu kai na uku annabiyar ma har ka karye takarda ka kwashe ƴan watannin da Allah ya so ka kaddara ka rubuta wai duk ka gama ashe baka iya tsarki ba ashe baka da tsarki kake rubuta qur'ani abin da suke nufi kenan fa
ko baka ba arama an yi mana wannan arama ce da an yi mana wannan kuma an je neman tsarki ko a je neman ko je ku koyi addini masha Allah masha Allah eh san addini la ilaha illallah masha Allah karatun qur'ani ya samu ya zo ai kokari a san addini arama yace kun muka aje muka tafi sanin addini to an sano shi ko an dai zagaya amma dai karshe ta dawo inda hakikanin addinin yake Allah ka kashe ma wannan tafarki rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara wani manzo ne na musamman yazo daga wajen Allah subhanahu wataala yana karanta masu suhufan jam'u sahifa suhufan takaddu mutahhara wadanda suke tsarkaka masu tsarki qur'ani litafi ne mai tsarki innahu alqur'anu karim fi kitabin makan la yamasuhu illa almutahharun qur'ani litafi ne mai tsarki ba mai ta'ammuli da shi sai mai tsarki aran momi duk suna da tsarki ina da imani da yaqini ana discipline da kyau da kyau duk lokacin da almajiri ya ji aji Allah sai ya fitsari bai kama ruwa ba ya dawo sai an bashi kashi a ce sai kai tsarki daga shi ake ba mu discipline cewa ba a dauka qur'ani ba tsarki wai duk kuma a gama wannan ka hada shi kuma a ce kaje ka nemi tsarki kai ina sauka Allah ta'ala ce fiha a cikin waɗannan suhuf mutahhara din kutubun akwai littattafai qayyima tabbatattu وما تفرق الذين اوتوا الكتاب الله يجي wadanda aka ba su littafi ba su samu rabuwan kai ba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina sai bayan da hujja ta zo musu ba a rabu ba sai da hujja ta zo ko nan kacina ba a rabu sai da hujja ta zo ba a yi masallacin wani masallacin wani masallacin wance masallaci ba a yi ba sai da hujja ta zo da hujja ta zo kowa sai ya ce bai yarda da kowa ba kowa ya ware yayi nashi abinda aka yi kenan ko ba haka ba shi kuma ilimi hujja ba ta zama sanadi ko dalilin rabuwa a'a dalili ne na haduwa amma mutane suka dauke ta a matsayin mene dalili na rabuwa zaka ga mutum kun tashi shi lami lafiya lo yana bin ka usalla a anguwa da ya dan je wani wuri ya dawo shikenan sai kaga ya dan dage wando ya gano gaskiya in ba ku hatara ba duk bedin an goku he as an ciccinye su saboda tsabar aswaki alaji duk ita ce an goku he an ciccinye su saboda tsabar aswaki sai yazo ya daina malamin da shi ya mashi kuduba da aka haife shi shi ya sunan ma fa shi ya zana masa fa ka san total submission da muke da shi na da can ya datan musamman baki da kai baka isa ka haifi da ka sa masa suna ba liman zai sa sunan shi yasa sai ka samu aminu uku a gida daya wallahi nika aminu uku a gida daya saboda mai liman ke sawa da yazo ya masa hudu ba da aminu an riga ga babawan da yake kankare Na'am. Na'am. Yanzu bai tambaya ba sai su samu dan ma'azi. A samu ta ma'azi. Shi ne mai samu dan ma'azi. Na'am. Sai ai mata ce shi to ma'azi. Ya Allah. Wato ko shi liman da yazo zai yi hudu ba. Sai ya ce to shi dan da aka haifa ya sa mashi ma'azi. Ta aka ci algawa ta mana ai mace ce yace to ma'aza ta zama ma'aza kuma shikenan an riga an gama wannan limamin da ya maka hutuba ya maka kiran sallah a kunnin dama ya maka iqama a tahagu yace sunanka wani wai kuma yau shine mushriki ashe mushriki ya zana ma suna baka gane ba fa Ya Allah. Wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina. Allah yace wadanda aka ba su littafi ba su rarraba ba sai bayan da hujja ta zo. Gaskiya. Allah yace barka jifa. Wama umiru ba umarce su da komai ba illa li ya'budullaha face su bautatawa Allah shine abu na farko. Mukhlisina lahu ad-din suna masu tsarkake addini a gare shi na biyu kenan.
hunafa lillahi ghayra mushrikin bi. Ka gane suna masu mai da al'amuran su kwata zuwa ga Allah. Na nawa kenan? Na uku, wa yuqimu salata, su tsaida sallah, wa yu'tu zakata, su bada zaka, gishi kai guda biyar. Abu abai guda biyar. Wa zalika dinul qayyima, wannan shine addini tabbatacce tsayayye. Kaga abu nan guda biyar in ka kuskure ɗaya daga ciki an samu matsala. Wa ma umiru illa liya'budullah, al-ibada la tasluhu illa lillahi wahda. Ibada ba ta inganta sai idan Allah kadai aka wa. In ka bautawa wani Allah ba Allah ba, to kai asara dan uwa. Sannan al-ikhlas, mataki na biyu, tsarkin zuciya. Dole ne ka tsarkake ibadar ka wa Allah, baka hada Allah da wani. Shi Allah na daga abinda ya sama kansa, idan ka hada shi da wani to yakan ci girma. Idan ka hada shi da wani wajen bauta sai ya ci girma, ya ban ma wancan. He, ban ma wancan, je ka shikenan. Ya ci girma, je ka yabi haka. Ladan bauta, ana buƙatar al-ikhlas. Ikhlasin niyya. Ka tsarkake niyyarka. Shine mukhlisina lahuddin, hunafa, suna masu mayar da al'amuran su duka zuwa ga Allah, ma'ana babu wanda zai sa su koya hana su sai Allah. Ba sa sauraron batu ko zancen wani sai na Allah. Wa yuqimus sala, sannan su tsayar da sallah. Ashe kristoci dole su sai sun yi sallah in suna buƙatar mu kira su musulmai. Wa yu'tu zakata, su ba da zakka. Zakka alaji, zakka wacce ta wuya ta yau, ta tsananta yau, wadda wasu ma ke bayarwa kuma yansu ma su ci a biya su bashi. Kar ka yi nisa, dawo ka tsaya. Su ci su ba da zakka, su ci a biya su bashi. Hakan ba daidai ba ne. Idan an bauta wa Allah, an tsarkake addini zuwa ga Allah, an komar da komai zuwa ga Allah, ma'ana an mayar da komai zuwa ga Allah, an tsayar da sallah, an ba da zakka, Allah ce to wa zalika dinul qayyim, wannan shine addini tsayayye. Wani zai ce to ina azumi, ina sadar da zumunta, duka ka sa su cikin al-ibada illa li abdullah. Gaskiya ne, ai bautar Allah ma irin ma wanda ita din ta kai ƙarshe, babu ka ai azumi alaji, in ba Allah ba wanda ya san kana azumi ko ba ka yi wankan janaba, in ba Allah ba wanda ya san kai ko ba ka yi ba. Da yawa wasu ba sa yi, wallahi wasu ba sa yi. Ɗan tsakanin da muna samun complain da yawa na aure, yake ji mata sun kawo matsala, mazajen su ba sa wankan janaba, ba sa wankan janaba. Wasu ma bil hasil ma idan an gari waye sun yi hidimar su, sun dinga shirga bacci, ba su tashi wajen karfe 8 na safe, da mutum ya tashi ya sa riga ta fita, ce sai dai in dai can waje yake wankan. To kuma shi wankan janaba alaji, ka je wani wuri ka yi, ba in ba gida ba, ai gida ake yin shi, gida masu yan boye. Allah sa mana gane, wallahi da yawa wasu ba sa wankan janaba yanzu, ba sa yi. Wani mai sama ana yi ba, wani gari guda, gari ne guda, wallahi gari guda kakkaf, daga mai su hakan kana su wasu ana wankan janaba ba. To kaga wannan mas'uliyya ce ta malamai, nauyi ne na malamai, ba kungiyanci bane ya kamata a mai da hankali. A abinda ya kamata hankali, karantar da al'umma addini su gane shi. Ita wannan alaƙar duk in an yi ta, ba a zuwa a yi sallah sai an yi alwala, ba alwala ba sai an yi wanka. Allah ta'ala ya sa mu gane. Sadaqallahu alazim. Abin da muka karanta yanzu dai, Allah ka ba mu lada kure da muka yi saboda karancin sani. Allah ta'ala ka mana afuwa, marasa lafiya mu gida ko asibiti Allah ba su lafiya, masu lafiya Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake bukata. Iyayen da suka mana sallu zuwa wannan duniya, wadanda suka rasu Allah ka ji kansu, masu rayuwa da mu da muke tare da su Allah ka mana arzikin cika da imani. In ka so marasa jari Allah ka ba su jari, masu jari hannu karami ne ko babu Allah ka ba su ciniki mai albarka, ma'aikatan gwamnati da kuma Allah ka musu ci gaba, mu dalibai da muke musu hanyar neman ilimi Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gareba duniya da lahira. Wadanda ba su da gidajen kansu Allah ka ba su, wanda suke da shi Allah kara musu, masu karancin sutura Allah ka wadata su da ita, wanda suke da Allah kara musu, yan kasuwa da suke zuwa cikin shagunan haya Allah ka hore musu nasu, wanda suke zuwa cikin nasu Allah kara musu, yan uwa da ake bin su bashi Allah ka hore musu abinda za su nemi, wadanda suke bi Allah ta'ala ka sa biya su, dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi Allah ka masa kyakkyawan gode. Mu karanta salatu annabi tare da isse ke fari mu ba fatiha, abinda muka roƙa Allah ta'ala ya karba mana.